samu matsalolin kwana biyu rayuwa ya ce ya kamata a tsaya aiki a nan saboda very soon komai zai iya faruwa. Ya kamata duk abin da za ku kula da aiki ba wai ku ringa wasa ba. Suna fara suna ko ne da aka yi wa bautan kwanar wasu zauna a nan ya kamata a rike saboda ya kamata nan gurin shi ne inda za a yi operation. Inda operation Haba me hakan za ka kama ka ranar da ni da Allah ya malle. Kuma abun ka ai dole kai ka san dole sai an tsara wasan nan Ai kuma ka zo ka na ranka a haka kuma ana happy independent. yau ne ranar independent idan baka sani ba Ka na ranka a haka kuma ba kananan kaya. Ai kananan kaya kamata ka saka. to mun yi alƙawari mu sai mun canja wa independent tsari mun zo da namu tsarin mu ba za mu sa wannan kayan ba yau ita ce independent din mu shi yasa ganin kamar yau ne ga ɗaurin aure to na ka ji na zo da labari ai Sai yau abin yayi. ai nake gaya maka yau yau aka to abin da zai faru kana ji na Sai ka faɗa. a kai duba gani ina Sai wannan ta da wata kawanta ko? na san ka ba ƙarya sai ka zo man da ita ko a gidan uban waye mu je na ƙarya Kai to ne ban kawai. billahi na azumi sai an zo daga nan sai sabon gari ni na gaya ma billahi na azumi idan muka je gidan oke ciki aladan nan ma ni ba zan bashi Kai ne ban kawai. gaskiya ha bar magana Kai. yaya za ta yi Sai ma kuwa. Wallahi na ta. yan mata kuma kun fito independent ne Ina ganin da independent din nan za su je gaskiya za mu je da su. kin wata ki ba ni da su Ko gaskiya dai ya kamata ni ma ki kawo wayan nan. Gaskiya independent din nan. ai yanzu abin da za a yi tuwo na mai na abin da zai faru kawai mace ku fiye su kawai da independent Kai ma da kala da ka sai wani mai mutane haya ba ka. Da kike? Ko ɗan gidan wace a daular Najeriya ce? Ko ɗan gidan wace? To wallahi ta za ku shiga titi in kuka baki ɗayan ku. In ba haka ba za ku gane mu ƴaƴan suwaye. Suwaye iyayen mu za ku gane To suwaye iyayen wallahi kowaye babanci a daular Najeriya. Wallahi ke? Kai? wai mu kike kallon ke gaya wannan magana eh kin san hurken yata ba ka sani waye. kin san hurken yata Tsaya ka. Kai ne ban kawai tsaya ka. kuma ki garo kada ni ya kai ka ni ne kai ba kai ba Kai da ma ki zo ki raina mu hankali. kai ma kike haka da Kowane ne? Wallahi tallahi za ku san kun taro mata wallahi. Kowaye muna nan wajen a kirawo kowane ne? kira shi muna nan Kirawo kowaye. Kai? kira shi Ai wannan ba a wasa ya kamata ku abin da kake. Hello, sweetheart. What happened? What happened? wata tsara ka Ina bayan a kira shi Okay, sir. Hey, let's go. kowaye zo. Kowaye muna nan. kira shi kira nan Kawai mu aiwatar da ya fi. Kawai. abin yin abin da kai nan ba shi zaka yi Ne haka in zaka ga bai ka zo mana. Ka zo mana ka fa. Ya ka ji haka ne ina za ka zo mana. aiwatar Ya ka ji Wallahi ba ni bane. Wallahi ba ni bane. Wallahi tallahi ba ni. Wallahi Allah inna Allah. Wallahi ba ni bane bai Allah. Dan girman Allah ka yaƙuri yalla. Wallahi ba ni bane. Wallahi ba ni bane yalla. Wallahi. Yanzu ko sakan biyar ba za a yi wallahi Allah zan kawo. wannan ƙarya ce mai raina mana hankali kawai